gaskiya namiji azumin bana yana gudu sosai a radun Allah. Kase Yana sauri. azumi ce gudu, duk gudun su ya kai gudun rakumi. Aw. Wani irin rakumi kuma za a musulta da gudun azumi kuma kai kaji ka. Jiya na taho daga Agada zuwa Najeriya, kan rakumi gasi har na zo. Kashe haka izo? To in ka izo wa? Ya fi gudun rakumi mana. Kowa ya san cewa rakumi ya hisani ya baiwa. Rakumi ya fi gudun sanuwa? Ya za ya kashe min wai rakumi ya fi saniya gudu? A radun Allah ƙarya kace yi. Shi da saniya haƙa ho gare shi guda biyu. In tafiya yayi tafiya sai ya tashi sama kamar kauke. Lalle gaskiya fulla baka da hankali. Ni ho ba ni san bambance tsakanin saniya dinnan da rago. Kai karya ne. Gaskiya bai yiwuwa a ce saniya ya hira rakumi gudu, karjan banza ne, kai ka san bai yiwuwa. Rakumi ne ke tafiya cikin yasi, kafan ce bai nisiwa ta jirfin yasi. Kai a ratu buzu ba kyau. Kai ka san nan babu wani abin da zaka zo ka waɗi min koma da bayan sanuwa irin shikin dabbobi. Akwai abin da ya kai sanuwa ne? In ana iska rakumi bai jin iska, jilasi gare su ga ido, mu sai dai mu lullube kunnuwan mu lullube idanu. Rakumi da shi ko kaho bai da shi. Shi ko sanuwa yana da kaho nan shi guda biyu. Ba abin da baya shi kuma. Kai ya zaka fara hada wai ka ce wai saniya ya shi rakumi. Karya ne a ratu. Ka shiga tattayinka, kulle ba ni san irin wannan. Ni fa in ana taɓa rakumi gaskiya muna iya yin uban wasi da mutum ba ma uwar wasi ba. Gaskiya ba ni yadda da irin wannan. Zai sa yi amfani da abin da bai da hankali. Ƙarya ne a ratu, ka san shi ba saniya ya shi rakumi. Komi. Ka je ka rike abin da ka ji yayi maka ni maka bani da nawa. Ma ba ni zo ana taɓa hori na gaskiya. To abin da nace so da kai. In kana so ka gane cewa lallai rakumi ya hisaniya, ka zo mu za mu dauka sayar mu za mu sayar da kai daga Najeriya zuwa Agadas. Kai, ubabin kuke tattauna a kai, ni kuke zagi ko? Sannu namiji sannu da shiguwa. A ratu ban san komai ba. A tambayi hullaci ya sani. Ka dan fula da kai ne munafuki. Saratu ƙarya ya ce ban san komai ba. Gaba ne ai ka san wannan ko ba irin sanda ba ce ta fi sanda ko. Gaskiya ya fi shi ba. Sai dai shi nake gani wannan iri dan karami ne haka. Bello kirki fa ya yi wannan girma fa. Ya rike garjin koma iri na. Irin ka ne a radu. Gaskiya irin ka ne mu. Duk daya ne a radu. Ba za a yi kyau. Wai in na harbe ku ba ai kamar na harbe kaina ne. Na ga iri ɗaya ne da ku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu kallonmu da kuma sauraronmu. Kamar da yadda kuka sani sunana Nura Haske Bata Garawa. Ina sanar da ku sabbin fina-finanmu da za mu rika kawo muku nan ba da jimawa ba bayan sallah insha Allah, wanda za mu rika kawo muku su a kamfanonin nan namu guda biyu, wato Bata Garawa Film Production da Runka Movies. Muna dai godiya kuma muna ƙara godiya ga ɗimbin masoyanmu. Kar da ku manta wannan sinkin fina-finan nan da muka saba kawo muku masu kamanceceniya da na ƙasashen waje, insha Allah ba tare da jimawa ba bayan sallah za mu ci gaba da sambaɗo muku su sala a kamfanonin nan namu guda biyu, Bata Garawa Film Production tare da Runka Movies. Ku kasance da mu. Ni naku Salisu Sas, ina mai shawartar ku da umartar ku masoyana da kuma masoyan dukkan wannan kamfanonuka guda biyu da ku liƙe ku makale ku tsaya dodar a wannan tashoshin guda biyu, Runka Movie da Haske Film Production, domin sambaɗo muku kwaro muku sinkin fina-finai masu ban al'ajabi da ban mamaki.
Assalamu alaikum masu kallon mu da kuma sauraron mu na faɗin duniya da kuma masoya baki ɗaya. Muna farin cikin sanar da ku tare da yi muku albishir na cewa mun fa dawo gadan-gadan akan wannan 'yan gajejjeren fina-finai da kuka saba gani masu ƙayatarwa da tare da kulle kanku da barin ku da jibgi-jibgin tambayoyi na ya aka yi. So insha Allah zuwa bayan sallah bayan wannan wata mai albarka kuma za mu dawo muku da kamar yadda aka saba mu ci gaba da ƙara gwara kai da goge tunani da goge hadda da tilawa da duk abin da ya kama na kokarin hada karfi da karfe na ganin cewa mun ba ku farin ciki mun ba ku nishadi mun jijjigo wani abu wanda ba a saba ganin shi ba a harshen Hausa. Fatan kuna ci gaba da bibiyar wa'annan channels namu ma'ana Ɓata Garawa TV da Rinka Movies. Mun gode sosai, mun gode kwarai da gaske.